Coronavirus, coronavirus, coronavirus. Abdul Attu ke magana. Coronavirus, coronavirus. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Coronavirus, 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 coronavirus. Bismillah sarki Allah, kai ne mai zamani, kai cuta Allah kai ya magani. A yanzu ga coronavirus ta zo da zamani. Allah mun tuba, Allah mun tuba. A yanzu ga coronavirus ta zo da zamani. A da a baya kai HIV da magani, kai Ebola kai mana magani. Allah mun tuba, Allah mun tuba. Wai wa coronavirus, coronavirus. Komai da lokaci, komai da lokaci. Allah mun tuba. Musulmi na kuka, Kirista na kuka, akan corona, akan corona. Allah mun tuba, kai mana magani. Sarki mun tuba, Allah kai mana magani. Wayo corona, coronavirus.